Mu sha dariya, mu sha dariya, labarin wasu matafiya da aljani a cikin Sahara. Wasu mutane ne guda uku, Ɗanbala, Mudi da kuma Tanimu, suna tafiya a cikin Sahara. Kowannensu ya jigata da matuƙar yunwa da ƙishirwa, sun jigata matuƙa gaya. Gashi kuma ko alamar gari ba su gani ba, sannan kuma ba su san lokacin fitarsu daga cikin Saharar ba. Wallahi na gaji ba. Don haka har sun fara fiye da rai da rayuwa, kwatsam ba su yi aune ba yayin da suka yi arangama da wata kwalba a gabansu. Allah ya mana gam daga tarin na kunga ga wata kwalba nan. Yadda aka wannan yadda ita akwai ruwa a ciki. Dukkaninsu sun yi tunanin ruwa ne a cikinta, amma kash sai dai rashin sani ya fi dare duhu. Basu an kara ba ji kake sun tsala wani uban ihu. Abin da ba ku sani ba komai ne ya sa su wannan bargici ba. Iyakacin lokacin da suka buɗe wannan kwalba sun yi tunanin za su ga ruwa ne, kwatsam sai suka yi karo da wani bakin hayaki siriri yana tashi a hankali yayin da yake fitowa ta cikin kwalbar. Wannan abin shine ya ba su tsoro. Ji kake suna salati suna sanarwa ubangiji. A sannu a hankali hayakin ya gama fita tas a cikin kwalba, inda ya haɗe guri guda. Sai ga wani ƙaton aljani ya bayyana a gabansu. Nan take aljanin ya ɓarke da wata mahaukaciyar dariya. Ji kake ya isa, ku dakata ku yi shiru ku saurare ni. Samni ba za na cutar da ku ba. Kowanne daga cikinku ya fita bukatarsa, ni kwa take zan biya masa. Sakamakon buɗe ni da kuka yi cikin tarkon da aka sani sama da shekara 1000 kenan. Take sai farin ciki ya kama waɗannan samari. Ji kake kawai suna murna tare da shi. Allah mun gode wa. Gaskiya shi kenan mun ji daɗi. Ƙwarai kuwa kakanmu ta yanke saƙa. Ta yi kenan. Suna cikin wannan shashancin nasu ne sai aljanin ya daka musu tsawa. Ya ishe ku da Allah, in ba haka ba kuma tafin bakku a nan. Yayin da Tanimu ya ce wa Ɗanbala da Mudi, haba da Allah, ku me yasa kun fiye hiririta sai kuke a ban ma'anan waye zai fara faɗan buƙatar tayi? Sai Ɗanbala ya ce, ni ne. Maza faɗa min da gaggawa. Ta yi kenan. Yanzu ma me kake so? Da farko da ina so a kai ni Dubai a buɗe min kasuwanci. Ɗaya. Sannan a cika min katuwar kwantena cike da kuɗi a kofar shagon kasuwanci na. Biyu. Sai aljanin ya ce babu wata buƙatar. Take Ɗanbala ya ce, haka san ihe ni. Sai aljanin ya ce wa Ɗanbala, maza ka rufe idanka. Ɗanbala yana buɗe idansa da ya aune ba kawai ya ganshi a Dubai da dukkan abin da ya buƙata. A lokacin ne tambaya ta jiyo kan Mudi. Kai kuma me buƙatar ka? Ni dai so nake a kai na Amerika. Bayan haka kuma an yi min katon gida da motoci da kuɗaɗe masu yawa waɗanda ba zan iya ƙara da su ba. Shi ne bukatar taka. Take Mudi ya ce wa aljanin, amma ishiri. Sai aljanin ya ce wa Mudi, kai ma rufe idanka. ba wata Mudi ya rufe idansa bai aune ba sai ya gan shi a Amerika da dukkan abin da yake bukata. Sai aka dawo kan Tanimu, wato na ƙarshen su. Sai aljanin ya ce wa Tanimu, kai kuma na ƙarshe me kake so? Sai Tanimu ya ce, da fari ni dai ina so a kamo ruwa. Take aljanin bai wata ba sai ya kawo wa Tanimu ruwa. Tanimu ya karɓo ruwa, bai wata ba ya sha ya ƙoshi sosai ya wanke jikinsa. Alhamdulillah, ana da hannu ji daɗin jikina, kai alƙur'an ruwa rahama ne. Sai aljanin ya ce wa Tanimu, sai kuma wacce bukata kake da ita? Yayin da Tanimu ya ji haka sai ya ce, ni dai bukata ta bata cike a damun da yan uwana mu ci gaba da tafiya ba, wannan ita ce bukatar kawai domin ita muka fito yi. Sai aljanin ya ce, daga wannan ba wata? Gaskiya babu wata. To ai kenan. Kafin kiftawar ido sai aljanin nan ya dawo da kowa cikin Sahara. Shi kuma take bace ya tafi abinsa. Idan kai ne ko ke ce kika kasance cikin ɗayan waɗannan mutane, ya za ka yi? Domin ci gaba da samun ƙayatattun waɗannan labarai, sai ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Muradi Hausa TV. Sai ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.